days. Ya kwana biyu 2 days now. kana filo What's going on? normal Ga kuna ma ku zauna. yi wai komai ya fashi kai kuma ina inda za a yi Ya today any go back no come. baban jago ya ke yi Gumedi shy. Gumedi jagwal. Akwai wani tambaya nan da aka mu wallahi ni wani kasa akwai ko ran ba mu wai magana kuma kai garanti abu sabo turanci ne ba ya sun ya umaron ya kowa ya bar gida wa gida kawun karauta ai wannan tambaya ne mai sauki ai duk wanda kage ya bar gida kudin haya ne Mara tambayan shi gida. albarkacin kaza Albarkacin kaza? Ba mai sauki kenan. Albarkacin kaza shine na yayi kwai. da an fara uwai Ya mura kwayaye ya duddulo ko da ake yi ne to a to je sai na sauran email ya to sai koi inda ba kasa inda ba ka sa inda ba ka sa akwai siminti inda ba ka sa